zaman shanka na ƙarshe kenan. Yalla bai, idan ya dawo hayyacinsa ya gaya mana inda kudaden suke, kenan ka san mu nawa zai zama. Ya wuce na siya muku alewa. Yalla bai, ya zaka ce haka? Jiya fa cewa kai zamu raba. Wani batun rabawa kake? Kenan aka rage ma hanya a kafu babur sai ku raba kuɗi da matuƙi? Naga waje nawa ne, shirin nawa ne, kasada ta wace, lantarkin nawa ne, saboda haka kudade dole su zama nawa. Kai, ni fa mahaukaci na kan kuɗi. To barka ka dauka. Kana masoyin nawa? Shi ne kamar ne? Mu masoya, kai kuma jarumi. Fina-finai nawa kai hamago? Ko wace ni jarumi ne? Kai, yi rawar molo. Man iya rawar ba. In kana so zan iya kadawa. To dama ya kadawa kusan kowa ma ya iya. Ban baki. Kai, me yasa sautin kake girmama? Saboda girmama ka ne. Kai, idan har ba za ka ba mu ka san ba, to faca kwakiya za ta tumbatsa. Rike wannan, ku taho. Me yasa kai masa ba daɗi haka? Sai gobe za ka ga sakamakon hakan. Abokai, daga yau har zuwa ranar auren ɗana, kowace rana shagali za a yi ta yi baka bautawa. Aikin banza, kada ji shi ko? Wai biki shagali in ba kudin suka kare. Kenan ni da ruwa ta bana zamu yi? Ta ya dukiyar mai gida za ta zama taka? Yana zama shekake za ta zama. Shagali. Aboki, gaskiya ka watsake sosai, na yi farin ciki. San kama albarka daga Bole Baba. Na suburbuda maka albarka. Yau kai ne da miƙa wuya haka da yin amanna. Mutane suna sauyawa banu. Sauyi yana zuwa. Aboki, kalli yadda ɗana da kuma ‘yarka suke cikin farin ciki. Barka. Yaro, na kasa jura kallon wannan haɗi. Kawo da na sa ɗaya, lissafi da haɗi duk za su sauya. Na gane, baba mai fatari ne ba? Warai, maza je ka shirya. Yalla bai dimpul. Kai fa tamkar jarumi ne yalla bai. Haka ake cewa da rana. Da daddare kuma ya rawar molo ko kuma ka sha su burbuda. Kai hakuri yalla bai. Duk wannan hamagawa ne suka janyo. Duna kura su Hyderabad. To kai ne kake anan? Bai ne fa yace in zauna. Kai dan tawagata ne ko dan tawagarsa? Dure ina tare da shi, ni dan tawagar ka ne. Ka haɗu fa. Bai yana kasar rumfa ya ce in kira ka zo yanzu nan. Oh, kenan ka zama dan gaman goshi. Dole ne wani abu akan wannan yaron. Tabbas zan yi wani abu akan ka. Mai gida feda? Ya kai. Yalla bai. Bai na faɗan wani sirri a ƙarƙashin rumfa. Ya ce kada kowa ya ji. Sirri ake yi?